faɗa gaɗa da ya ci badar ya cinye hunainu ya ci ta muka ina yayi saura mu kai da maje al'arshe duka isa ya kwace ka hango shi ya sa suke da kan sakali ya soke yana ta malace ta ce yana ta malace ina ma ne ina ma ina nan ranar da gobe da sai na je mai kaddarawa a yau ma gashi ka kaddara na fara ranar rubutu kan takarda bara dan mai tukan na yaƙi ne ba suna girgira da littafin ka ne in ka buƙaci zan yi gwara na gaisuwa ya Allah ba ni dama in yi takar in ji ɗan yamma salati ka yi shi gurin mafi ɗaukaka sayi shukur wanda da shi ake ɗaukaka wani da in kai riko dai sarsara a baka dan arzikinsa ne ka buƙaci za a baka ne gaisuwa haɗa sahabbar rasulu waɗanda sun je badar a duka komai akwai hikimar sila ta yi shi ne sila ta tarihin waƙar da na yi shi silar da na ta musulunci ya muka same shi domin mu gane matsayin namijin da ba irin shi da shi ya cinye mai nuna gurbin da za a kashe su ranar badar cikin watan azumi aka gurza yakin badar a kewayen satin cikin juma'a ta 17 ramadan da ta zo a wannan shahar sahabu ne sun fito an sa riga mahajin taku suka yi shi ma da aiki a ce kafin su je har badar sahabu ba da fansar raibin su ba aiki su dai su samu dacewa su burge ma'aiki hango su ba yawa amma zuciya da aiki gaba abin hawa da yawa fannin gundoki haka raƙumi albadar ga za su gwabza da arnanin ga filin badar shi ko ma'aiki yana roƙo yana addu'a yana bidar nasara da shi da duk jama'a sahabu na ta kintsi cikin kula da da'a Allah kwaye alkawar ga muminai kan sa'a ta rindina ko ƙurash faranta rayi gare saran suka sujjidar su sahabu sun shirya sun yi wa hadar buka dan shiga ciki ranar za a rushe shirka hango gaban ka fili ga da zan shirka su dubu a filin bujiro sunan gaban ka arnan da sun je badar suna da kaya na aiki sun cike ka'idar cikin su doki 100 da jama'a a kai ne 700 rakumi shi ma kamar hakan ne 200 kacal su ne ke gafafuwa ne ga dandazon makamai ya abin shiri ne dan su cinye badar ba su san da cewa a ranar za su ɗaukar darara a ɓangaren musulmai 313 abun hawa raƙumi 70 da doki 3 kun ga kotun yinin kasu kusan sau 3 ga kafirai sun fito da mutum har 3 domin agoge raini mu Hamza ya fito shi da Ubaida har da Haidar kafin ka ce daga Hamzatu ya kashe Uttuba Sayyidi Ali ya kashe Walid dan Uttuba Ubaida ya sha wuya a karansa shi da Shaiba Ali shi da Hamza sun kashe Shaiba an fara yakin Badar kura take ta tashi ta rufe filin Badar tambarin maza ne mata mada su watse in ana batun maza mata su zo su ratse ni nake da Ali maza taro ya watse mai gidansa ne duka ɗai ya watsa dutse shine a filin Badar ya ne kuke tunanin zuciyarsu za ta yi kiɗar salamu alaika sarauki annabi da zubin ka daban ne salamu alaika ka wuce a kira ka da wane sunan ka da shafiyo sauran maza suna ta gudu ne gaishe ka ya mamu ka ina sauran mai mata ne lambai ka amaru maza aikin nan aikin Allah ne ainin rahmatin rabbani ainin rahmatin rabbani ainin rahmatin rabbani manzon Allah nasirar haqqi bil haqqi nasirar haqqi bil haqqi nasirar haqqi bil haqqi
Ababakar yana da rubuka bisa ga da'a, da shi da ɗaha na sallah har yana addu'a. Sai gangadi ya kama shi ya tashi na farra'a, Jibrilu ya zo masa da bisharar jama'a ta mala'iku yan Badar. Sai zamul jam'u karfin wanda ya je Badar. Mala'iku sun iso ba su san ta yadda za su kashe arne, Allah ya ce ga yadda za su. Kowane mala'ika a ciki farin rawani yayi, anan ma'aiki ya yoji fa Allah ya ce shi yayi. Ana ta yakin Badar, ana da kansu sun firgita, ransu ya fara ɗan kalan su kawai wurin ake yi. Takobin okashatu har tsinkewa ta yi, ya zo gada a babu wuka ta yara ya yi, ya ba shi zangar dabino da ita rayayi, da ita koyayi Badar. Mu'ujiza kogun annabi ya yi ranar Badar. A yau ko karyar waɗanda ke kira maza ne, domin ko yau ma'aiki ya sa suna ina ne. Waɗansu sun gudu wasu kwai suna ina ne, wayansu sun zamo bayi an gama da su ne. Alkawar ya cika a Jahal da sauran yau babu su duniyar. Rana ta ɗaukakar musulunci a yau ta yi so, waɗansu na hasada musulunci ya fi so. A dole ne na gode ma aikin ya yi so, kana ne tambara a gare ka dan kai na so. Sahabu masu yi sar, Allah ya saka da alkairi da yakin Badar. An gama da Badar gaba za mu wuce Uhud mu dawo. An gama da Badar gaba za mu wuce Uhud mu dawo.